Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Da farko Allah kaɗai nake sawa, wanda ya yi kudu ya yi arewa duka jimla. Dai manzo na rasulu mai kyan suna, da duk ahali har sahabu masu kamala. Shi yayo Najeriya da al'ummarta, talakawan cikinta na ta wayo Allah. Shi yayo shugabanni masu son ko a kula, a cikinsu shi yayo masoya Allah. Munka Allah yau muke tafa man addu'a, ya kasance wata dan ya zam labari. Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Kuɗi ne kake gadarar kana fada shi, ɗan Karuna ya wuce ina labari. In kumaitar mulki kake ina Fir'auna, shi ma ya wuce ina labari. In baiwa ce ka duba annabi Musa, shi ma ya wuce ina labari. Amma ka duba kai da ba komai ba, ka zo ka bige kana yin sharri. Rabbi Allah duk wanda za ya cuci mutane, ka kawar da shi kawai ya zama labari. Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Yau rayuwa ka duba sauyin yanayi, zubar jini sai ka ce mahautar nama. An mai da kisa yanzu ba komai ba, ta ko'ina yau ana kashe al'umma. Tafiya za ku sai da fargaba kan hanya, kuna tafiya sai a sassare ku a kama. Sun bukaci kuɗi a gunkudan zalunci, faruwansu in kun hana kwanci alama. To ta yaya ƙasar ba za ta zauna daidai? An bi Allah tsare mu dukkanin ɗan sharri. Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Alkawari mukai da su kuma sun ɗauka, dan Allah yau ina bacin yau kwana. Sun mai da Abuja yau mahaifata su, sai dan zaɓe su zo garin su zauna. Sai ta bunmu duka gida da kwanan dawa, sai mu mance da a baya mun sha ƙuna. Shi talaka da ma abinci ne matsalarsa, in ka bashi ko ina ya je sai nuna. To shugabanni kun ga namu mai sauƙi ne, ku taimaka don batun ya zama labari. Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Idan bera yana da sata kusa ne, ita ma daddawa akwai warinta. Tallakawa mu ma akwai laifinmu, ko da yaushe ba mu duba mai cancanta. Za su ba mu kuɗi don ya zama mun zaɓe su, wani sa'in ma har su ba mu kyautar mota. Daga ƙarshe mu muke muna zagin su, ni a gona gaskiya batun kwai wauta. In ka ne wa shugaba zai kangarta, kaga lallai
sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Kasuwa kuma kun gyara halinku, yau yawa na farashi komai yana a gare ku. Yau ka kara kuɗi gobe ma ka kara abinka, dukka wannan ai yana cikin aikinku. Kawai ku samu kuɗi shine burinku. Menene ribar ku cuci al'ummarku? Da miliyan ɗaya ta haram gara dubu ta halali, ko da ma an ba ku sai ku canza. Addu'a muke gare ku, kun ga sai ya zama labari. Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Duba albasha yadda ta yi yawa a ƙasar mu, zina caca ta yi yawa cikin al'umma. Kuma ka duba hasada muke junanmu, da malamanmu duka sai mu tashi da gaske, sai mu dage addu'a muke wa ƙasar mu. Shugabanninmu sai mu rinka yi musu addu'a, in suka gyara kun ga zai zamo ribar mu. Astaghfirullah, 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 ya rabbi ga kukanmu. Ka kare kasar mu ya zamto mi ta murna, don wata rana mu ma mu bar labari. Sha'anin duniya abin tsoro, wata rana za ya zo ya zama labari. Wata rana za ya zo ya zama labari. Wata rana za ya zo ya zama labari.